Assalamu alaikum. Ni Sani Oris kuka ce na ma'aiki na ƙara dawowa bisa wasu marasa kunya da naji suna magana cewa ni ba dan kafu bane ba. Duk da kuma abinda na saka sako na ya kai har gurin sa ya ji. To abinda nake so zan nuna musu ni dan kafu ne. Ni dan kafu ne. Kuma suna cewa wai ba na zuwa cikin kafin ni dama ban fiye zuwa wajen karatu ba amma duk inda za a fita ku tambaye na Audi shi yake goya ni a mashin ku tambaye shi zai muku bayani hatta fita mukabalar da ni aka fita har lokacin da muka raka shi ɗan sanda suka dawo da mu aka ce ba za mu shiga ba. Abin da ya bata mana rai mutumin nan ya ce duniya gaba ɗaya babu irinsa. Duk malaman kanan nan babu wani malami da bamu zazzaga ba akan shi wannan mutum. Saboda yana kare ma'aiki mu kuma duk wanda zai kare ma'aiki wallahi muna bayansa. Mun zazzagi manyan mutanen nan akwai wannan mutumin na unguwarmu Hannasu ya yi kira ne mun na daina ganin mutuncinsa. Baban su mamma na daina ganin mutuncinsa na fita daga sabgarsa baba na hacci waye in na ƙara zuwa gurin wannan mutumin zai tsine mu har ya mutu yanzu sai na je na ba shi hakuri a kabarinsa amma ku ce wai ba ma tare da shi ƙarya kuke wallahi duk inda ake zuwa bara ma an gaya muku tunda aka fara gugurmayan nan kun san lokacin da aka buɗe a Musa littafin da muka je kofar gadan kai nan masallacin Isyaka Rabi'in nan da ya buɗe anan aka buɗe a Musa da ni da Sani Oris aka buɗe anan kofar gidan Ali mai tangaran lokacin da ya ce in sun shirya da shekarar uwarsa zinatai ta haife shi da ni aka yi wannan lecture Sani Oris da ni aka yi gandun albasan nan gandu sabuwar gandun nan duk da ake zuwa da ni ake zuwa duk wani yawon gaba gadin da ake yi da mu ake yi sannan ku marasa kunyan ƙarya ku zo ku ce wai ni ba ɗalibinsa bane ba to ɗalibin ko da yake yana ce ba zan zagi ba kuma ka zo ka tuba wallahi ƙarya yake amma ya gama cutar da mu sai dai ya gama cutar da mu tun farko bai gaya mana ƙarya yake wai ya sa muka zazzagi mutane muka ci mutuncin mutane sannan daga baya kuma ya zo ya ce ya tuba to wallahi mun ko ya tuba sai mun kona masallacin nan na daɗa jaddadawa wallahi sai na kona ni Sani Oris wallahi sai na kona wannan masallaci ku ji da kyau wannan ai tuban rainin ma hankali ne ko Fir'auna ma lokacin da ya yi wa annabi Haruna kai annabi Musa iskanci wannan irin rashin mutunci ne Fir'auna bai wa annabi Musa ba a gaban fa al'ummarsa ya ce mai fa mahaukaci ne ba ya gaggaya mai magana ya ce ma waye ubangijin nasa ya gaggaya mai magana kuma ya biyo annabi Musa fa zai kashe shi ba har suka shiga wannan kogin na maliya aka buɗe wa annabi Musa ya shiga sai da ya shiga ya fice shi kuma Fir'aunan da ya ga zai mutu sai ya ce wai ya tuba to irin tubansu ɗaya da wannan tsinan nan Sani Oris har yanzu ina kan bakata littattafai 500 ni abin da yake kona min rai kenan 500 mutanen nan ka ce duk inda ka nuna shi duk inda kake faɗa kana da hujjojin nan littattafan nan ni ina zargin ma ba ma littattafai bane kai kukkullewa kai kar a ma buɗe a gane cewa ba littattafai bane ba dan ka tsorata su Allah kuma ya nuna ma ƙarshenka kuma ni na zazzagi mutane da yawa Allah ma ya sani dan Allah duk wanda na zaga akan wannan ina neman hakuri musamman ma wannan mutumin wanda ake cewa ba dan Najeriya bane ba na masallacin Malam Jafar na zage shi wannan dattijan nan dan Allah ya yafe mu duk wanda ya san ni Sani Oris na zaga akan wannan mutumin na zage shi ne saboda ma'aiki kuma yanzu muka gane duk maganganun da ya faɗa ashe shi yake kitsa abubuwansa
duk da ana cewa ni jahili ne amma ai ina da basira kuma na san mutane su kansu in suka ji abubuwan nan sun san ina da basira tunda zan iya gane abu kuma mu akan ma'aiki sai dai mu mutu kuma ni bazan ƙara yin kowa akan sa ba kuma na daina bin sa ga daliban nan kowa fita yake ya ci ya daina bin sa ai ba ni kadai bane ba ni ta ne zan yi wani aiki saboda ai akwai wanda ya kashe wani dan uwan annaba a yaki idan ya kashe shi daga baya ma ya je ya kashe Musailamatul Hazzabi lokacin da ya kashe shi yace an yi wan kenan ya kashe wancan masoyan annabi saboda ya batawa annabi rai yace sai ya farantawa annabi ni ma ai yanzu na bata mutane rai nake so zan faranta musu billahi lazi sai na kona a bude mutuwa in na mutu akan ma'aiki kowa ya san nayi jihadi ne duk wanda ya mutu akan ma'aiki a yawon banza an sha kama ni kwana na nawa nake yi a yawon gaba gadin da muke yi na banza na shiri ta ballanta na kona akan ma'aiki Allah ya ban jin tsoron kowa jiya ai kun zo kun ganna na ganku kun shige na ganku kun san na ai ni ma na san ku ba wata barazana da za ku mun ko wani open eyes sanu oris ne ko kace na ma'aiki jiya ai an ce wai na koyo suna na oris sanu oris ne na ma'aiki ni garkuwar ma'aiki ne maciyin amana kawai dan iska in gwamnatin ta hukunta shi mu ba ruwan mu da shi na ma fada tunje yana ce in dai gwamnati ta hukunta shi ba ruwan mu dan gwamnati uwar kowa ce ta fi karfin kowa amma matukar za a kyale shi a ci gaba da gaba gadi wallahi sai mun kona wannan shine karshen sakon Sanu Oris assalamu alaikum ni ne Oris na ma'aiki assalamu alaikum ni